kwanan nan kun ga bidiyo da yake ta yawo a social media na wasu bayin Allah da suka je kan wata kabari, ko dai kabarin ɗaya daga cikin shehinan ɗariƙa ne ko kuma kabarin Shehu Usmanu, ban tantance ba. Suka je wannan kabarin suke kai ƙaran damuwansu zuwa ga mai wannan kabarin, suna faɗin cewa ya Shehu, Najeriya muna cikin wani irin hali, Shehu ka kama na ɗauki. Cewa ya Shehu, ga matsala na tsadan man fetur, ana so a yi ziyara da zumunci, amma tsadan man fetur ya hana Shehu a sassauta mana wannan matsala na tsadan man fetur. Shehu kaza, Shehu kaza, Shehu kaza. Shehu zai iya ne? Duk wanda suke roƙa a cikin wannan kabarin kowane ne shi, wallahi shi yake da bukata a wurinsu, ba suke da bukata a wurin shi ba. Duk kimanka da darajanka yau aka ce ka kwanta ka mutu, to kai kake da bukata wurin rayayyu, ba su ke da bukata wurinka ba. Me kake da bukata a wurinsu shine su maka addu'a, su roƙa maka Allah gafara, ko kowai ku kuma ba ku da bukatan komai a wurin shi, domin ya je yanzu ya tarar da abin da ya gabatar a duniya ne, daga shi sai aikin shi a wannan kabarin. Don haka yana fama da kanshi ne, ba da ku yake bukata ba. Kuma duk shehin da ake kira a cikin wannan kabarin da suke roƙo a gaban shi, yana da alkhairi a zaman da ya a duniya in dai musulmi ne, sannan kuma yana da sharri. Haka ne ko ba haka bane? Yanzu waɗannan sharrora nashi da kurakuran da ya a duniya su ne fa abin da yake neman Allah maɗaukakin sarki ya kare shi daga azaba akan wannan bala'o'a ko kurakurai ko sharrora da ya gabatar a duniya. Kuma kun je kuna cewa ya kawo muku ɗauki akan matsalar man fetur, da ku roƙe shi ba kuma ku roƙi Tinubu ba akan wannan maganan da ake. Tinubu ya fi wannan shehin alkhairi kwarai da gaske, saboda shi yana da tamkin, yana da wato dama ne ya ce a yi ko ya ce a bari, don yana da rai, yana numfashi. Shi ko wannan shehun duk darajar shi a wurin Allah, duk matsayin shi, duk walittakan shi ya riga ya mutu, ba abin da zai iya yi. Da wannan ne idan aka ce musu ko kabarin manzan Allah aka je ba a roƙon manzan Allah abu, sai ce manzan Allah kwarai da gaske ba a roƙon annabi. Shi ma annabi wa yake roƙo? Allah. An ga lokuta daban-daban, munasabobi daban-daban manzan Allah ya yi addu'a, ya tsaya ya roƙi Allah, kuma sahabbai sun ce amin. Idan da shi annabi yana iya zantar da abu ba tare da ya roƙi Allah ba, kuna ga zai roƙi Allah ruwan sama? Wannan ruwa fa na sama fa Allah ya ɗauke ta a zamanin annabi, sai da manzan Allah ya fita bayan gari ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya roƙi Allah, ya kankan da kai ga Allah. Sai na Abubakar har mayafin annabi ya faɗi kasa, ya ɗaga ya ce ya Rasulullah, ya isa haka, Allah ya amsa maka, Allah ya amsa maka. Idan yanzu ka ce manzan Allah za a roƙa, to shi me yasa yake roƙon Allah? Ba dan a nuna mana cewa aikin na Allah bane ba? Da haka mutumin da ke raye yana da wani abin da zaka cewa ba ni ya baka, in ya kwanta ya mutu ba zai iya ba. Yanzu wanda ya fi kowa kuɗi Afirka ba Dangote ba ne? Yanzu kyautar miliyan 1 a wurin Dangote matsala ne? To na rantsi da Allah, in ya mutu kaje kabarin shi kana ce maka ne da naira 20 in sai fiye wata, to ya kai aikin banza. Zai iya baka naira 20? Yana ma da ita? Ai bai da ita. So da an sa ka a kabari, to in qata anka amaluka, dukkanin aikin ka sun yanki. Abinda kuma dama ka mallaka ba naka bane, yanzu na suwa ne, na magada ne. Amma mutane ga su da shiga na kamala da sifa na musulunci, an je kabarin mutumin da wato ana kyautata da musulmi ne, hasali ma wani bawan Allah ne cikin bayin Allah wanda ake musu kyakkyawan zato, ko wanda su suke mai kyakkyawan zato. Amma kuma ana cewa shehi man fetur, ba su za su sama man fetur ya kara tsada ba? Wannan abin da suka yi wallahi sai dai kara tsada. Sai yasa maza duk inda kai karo da wannan, ko a social media ne, ka ce ya Allah ina mai bara'a da wannan abin, Allah ba ni daga cikin wanda waɗannan mutane suke wakilta, sai ka cire kanka. Shirka ne zuwa kabari a yi roƙo, shirka ne. Ba a zuwa kabarin kowa a roƙe shi komai, shirka ne. Shi yasa ba sa son Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi yana matsawa akan lalle a bar ma Allah a yi haƙƙinsa shi kadai, kar a ɗauki haƙƙin Allah a ba wani. Kuma manzan Allah aje shi a matsayin shi na Abdullahi wa Rasuluhu, ba sa son shi. Ko maka kaje za ka ga larabawa, haskar 'yan sandan maka
Madina koransu suke a gindin Kaaba, a gindin kabarin Annabi koransu ake yi. Ga gabas nan ko to kabarin Annabi na nan, yana nan. Ga gabas nan inda ake kallo a yi sallah, kabarin Annabi kuma yana nan ɓarayi. Madadin idan mutum zai addu'a ya kalli gabas ya gaya ma Allah damuwarsa, sai ga mutum ya bar gabas sai ya dawo ya kalli kabarin Annabi, sai ba gabas kafaɗan shi na dama tana kallon gabas, fuskan shi kuma yana kallon kabarin manzan Allah, sai kuma kaga ya ɗaga hannu yana addu'a. Wani lokaci za ga mutum ne ga sufa ga kamala ga gemu, wani lokaci abin da ke ruɗan mutane sai ga waɗannan larabawa jahilai da ba su yi karatu ba ko turawa jahilai, sai ga su sun je suna, sai ga 'yan Najeriya kuma an da kufa an ji. To da za ka ce wai me kake faɗa ne da kake kallon kabarin, da ya ce maka roƙo yake yi, to wa kake roƙo? Allah ne a kabarin? Subhanallah, wa kake roƙo? Annabi, to wa ya gaya maka ana roƙon manzan Allah?